Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ma fa na kuma dawowa. Na gaya muku ba zan ji kunya ba tallata muku. Ya daga Allah traditional ladies. Sun fa shirya tsaf kamar yadda wancan na gaya muku kai ta tambaya ta a ina ne ina lambar waya. Albishiru yanzu zan gaya muku lambar waya. Amma kafin lambar wayar ku dakata ku saurare ni ku ci. Ina wanda yake fama da sanmu da bahamu da gabanmu da wani tsatsabe da su kulle to ya daga Allah ta tsiya tsaf karya duk wani sanmu da wani surkulle da yake damun ku kai sanmu ko da aljani aka hada shi ya daga Allah ta shirya sai ya karye ga sabulin wanka zaki wa yarki ko danki ko wani naki ko mahaifinki ko kowaye ma wanka zai da shi sanmun ya kai ga kuma turarensa da hayakinsa wannan in dai magana ake ta sanmu kai bara an gaya muku sanmu ko na gado ne an gama da shi sanmu ko na gado ne sai me ga kuma umra shafa a biyoki farin jini samun kuɗi a wanki gara la to ina masu san a cuci to ga a cuci na gaske in dai kin shafa wannan umrar to ina ga miki duk wanda kika sa a gaba to kin cuce shi domin dole ta abin da kike so shi zai miki man ta uwa bi ta zaizai to duk shine wannan ina ga muku ya daga Allah ita ce ta shirya tsaf tana nan a titin Zoo Hockey Police Station Plaza mai kallon Hockey Police Station